Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah, mai rahma mai jin ƙai. To, masu sauraro na, da sabon labari na kawo muku. Labari na mai suna Mina. Labari mai taɓa zuciya. Ku yi haƙuri akan dakatar da labarin matar WhatsApp da na yi, wanda na riga da na fara kawo muku. Hakan ta faru ne a sanadin labarin bashi da yawa, ɗan gajeren labari ne. Duka bai fi episode 10 ba, amma ya kai. Sannan akwai corrections da yawa a cikin labarin. To, idan na ce zan karanto muku, to akwai abubuwa da yawa wanda zan ɓata mana lokaci. Dan Allah ku yi afuwa. Kamar yadda na fara wannan labarin lafiya, ya Allah, ya Ubangiji, Allah ya sa na gama lafiya. Minal, written and read by Hasnat, Mom Iman and Aiman. Idan wannan ne karanku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mani like, sannan da Allah ku share. Na gode sosai. Farkon labari. Littafi na 1. Bismillahirrahmanirrahim. Gabatarwa ce. Gargaɗi. Labari na labarin Minal. Ƙirƙirarren labari ne da na tsara na tace shi ta kaina, kuma na ƙirƙire shi. Idan wani ko wata ya ga labarin ya yi kamanceceniya da nasa ko nata, ta yi haƙuri ko ka yi haƙuri, arashi ne. Kada wani ko wata ta canza min labari na ta wata siga, ko a karanta shi a wata kafa ba tare da izini na ba. Yin hakan zai iya jawo matsala. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Amin. Na gode. Farkon labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Malam Idi da ya taho zai wuce ya ji nishin mace tana salati. Cikin firgita da tsoro ya haska torchlight ɗin da take hannunsa. Subhanallahi, baiwar Allah, me yake faruwa? Ƙoƙarin kama ta yake yi ya tashe ta, amma ina, ta kasa tashi. Sai wani nishi take bawan Allah, ga ƴata nan, sunanta Amina, amma Minal ake ce mata. Dan girman Allah ka ɗauke ta ka riƙe min ita da amana, ni mutuwa zan yi. Dan Allah, idan ta girma ka bata wannan jakar. Wani zobe ta ciro daga hannunta da ƙyar ta miƙa masa ta ce, idan ta girma ka bata wannan ta saka a hannunta, dan Allah ka taimaka min. Minal ƴar halacce ba shegiya ba ce, amma baiwar Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine kalmar da matar ta furta idan ta yi kafe kaf. Malam Idi tsintar kansa yayi da hawayen tausayin wannan matar tare da yarinyarta. Hannunsa ya sa ya ɗauki yarinyar tare da jakar ya saka zoben a ciki, sannan ya ɗauki hanyar tafiya gidan mai unguwansu. Salamu alaikum. Aminu alaikar salam. Wa nake ji kamar Malam Idi? Ni ne ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri na katse maka uzuri a daren nan. Ba komai Malam Idi. Ya na ranka da jaririya, ina ka samo ta? Ranka ya daɗe. Da zai yiwu mu ɗan zauna ko akan bencin can ne, dan jiri nake ji. To Malam Idi mu ƙarasa. Ranka ya daɗe, akwai matsala ne. Matsalar menene? Ina jin ka yi min bayani. Wato abin da ya faru. Na ya kwashe komai ya faɗa masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata. Yanzu abin da za a yi, ita wannan yarinyar Amina ka tafi da ita gidanka. Ka riƙe ta a wajenka kamar yadda mahaifiyarta ta baka amanarta. Ni kuma duk ƙarshen wata zan dinga aiko maka da wasu kuɗaɗe da za ka dinga ƙarawa na kula da ita. Ita kuma mahaifiyarsu, zan shirya mutane a je a ɗauko ta, sai da safe a yi mata sutura. Allah ya ji kanta. A wajen gangare ka ce gawar take ko?
Ranka ya daɗe, bari na je na kai wannan yarinyar gida sai na dawo mu je mu taho da gawar. To Malam Idi, Allah ya bada lada. Haska fitilar shi ya ɗauki hanyar gidansa, kasancewan anguwan nasu ba wuta. Salamu alaikum, ya faɗa murya a sanyaye. Wa alaiki salam. Wa alaika salam. Malam ka dawo? Ka tafi ka bar mu daga siyo maganin sauro kusan awa 2. Haba malam, wallahi shi yasa bana son aikinka. Sai raina ya ɓaci idan ka tsaya surutu a waje. Haba, ina maganin sauron dan ni sauro ya dame ni. Habiba ma har ta yi baccin wahala. Lantana kenan. Kin gama faɗan? Ni dai yanzu ba zan biye miki ba, saboda alfarma nake nema a gurinki, kuma ina so ki taimaka ki min ita dan girman Allah. Ina jin ka. Ni ka daina haɗa ni da Allah. Dama salon cuta ne. In kana so ka cuce ni sai kai ta haɗa ni da Allah. To yau bani da ko sisi, dan yau ban yi cinikin kayan miyan ba, kuma kunun ma ban yi ba. Ba wannan bane Lantana. Kalla hannuna me kika gani? Yau jinjira na gani mana. A ina ka samo ta? Lantana dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Ki tausaya wannan baiwar Allah. Turo ɗaurin ɗan kwalinta gaba ta yi da ta yi ture ka gatsiya. Ta ɗauko tsinken tsintsiyan kwakwa ta gutsura ta saka a baki. Ta fara ƙwaƙwale haƙori sannan ta kalle shi. Malam to ko dai wata ka ɗarka cikin hege ta haife ta kawo maka shine zaka zo ka ƙaƙaba min. A'a Lantana, wallahi ba haka bane ba. Gaba ɗaya abin da ya faru ya kwashe ya faɗa mata. Yana gama faɗa ta yi shewa tare da buɗa. Ai yirri ni Lantana, yau na ji wata masifa. 'Yan tsuntuwa. To wallahi malam barka da na faɗa maka da babban murya. Ba zan iya riƙe yarinyar nan ba, sai dai kai ka riƙe ta. Ba zan ce ba za ta zauna a gidan nan ba dan gidanka ne, amma ina so ka sani, ba ta da ɗaki a gidan nan. In akwai mato, zaure ne ɗakinta. Sannan da hannu ba zan wanke mata ba. Ka nemi mai kular maka da ita. Ka ji na faɗa maka. Lantana, kar ka ƙara kiran sunana akan wannan 'yar tsuntuwar. Tashi dai ta ɗauki 'yarta ta warce maganin sauran hannunsa. Ta shiga ɗaki tare da turo duwawu ta sakar masa wata irin ƙatuwar tusa. Barakatatatatatatata. Bayan ta yabi da kallo sannan ya kalli yarinyar da take hannunsa. Wasu irin zafafan hawayen tausayin yarinyar ya bi sun wanke masa fuska. A hankali ya taka ya shiga ɗakinsa. Da ƙyar ya lalubo fitilar ƙwai a can bayan gadon shi ya kunna da hannu ɗaya. Sannan ya lallaɓa ya kwantar da yarinyar akan katifar shi. Jakarta ya buɗe cikin wata akwati irin a daka ɗin nan ta da ya saka a ciki ya rufe da makulli. Sannan ya fita ya je ya alola. Zuwa ya tada sallah har wajen ƙarfe 2 dare yana kan dadduma yana addu'o'i. Gingedi ne ya ɗauke shi cikin barcinsa ya ji jaririya tana tsala kuka. A firgice ya buɗe idonsa. Ɗaukar ta ya fara jijjiga ta amma ina kamar ma zuga ta yake. Ruwa ya ɗauko ya fara bata. Da sauri ta karɓa tana sha sosai. Tana gama sha kuma sai ta fara kwara amai. Ganewa ya yunwa take ji, diri ya fara da tunanin abin da zai bata, amma ba shi da shi. Can ya hango wani tatsatsen nono da aka kawo mishi shekaran jiya. Ɗaukowa ya zuba a wani ƙaramin kofi ya fara bata. Aiko da sauri ta karɓa tana sha sosai, sai da ya ji ta yi gyatsa sannan ya ƙyale ta. Bayan ta ya fara jijjiga mata a hankali yana ɗan bubbuga mata bayanta. Sai ta yi bacci tare da sauke ajiyar zuciya. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke tare da tausayinta da soyayyar ta fal a zuciyarsa. Wannan kenan. Mommy, kin ga ya Salim ko? Wallahi zan faɗa ma dadi in dai baka bani game ɗina ba. Ki haƙuri kin ji? Salim ka zo ka bata game ɗinta. Kai wallahi ka girma amma baka san ka girma ba. Haba, kai ta biyo ƙannenka? Gara ma kai ka tafi mu huta. Allah mommy ni bana son zuwa Ukraine ɗin nan. Ni fa na son ne karatuna a Niger cikin family na da friends ɗina. Please mommy dan Allah ki saka baki dadi ya banna a nan kin ji. Please. Salim kenan.
Abin da yasa dad ɗinka baya son kai karatu a universities na Nigeria, karatunsu baya sauri, suna strike sosai. Ka yi haƙuri kawai ka je. Duka shekara nawa ne? Bai fi 7 to 8 years ba. Za ka yi ka gama PhD ɗinka. Ka dawo a matsayin prof. Mommy kenan. To na ji. Zan tafi amma please ki ce wa dad ya yarda na canja course please. Ni ba na son business admin. Ka yi haƙuri, ka yi Nabil. Idan kai abin da yake so shi ma zai ji daɗi sosai. Ka ji my son? Shikenan mommy na zan tafi amma ba da raina yana so ba. Allah, that's my son. Allah ya maka albarka. Amin mom. Tashi ya tafi site ɗinsa don ya fara packing kayansa. Wasa. Fari. Ta. Masu sauraro na. Zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Masu sauraro na, ina fatan labarin Minal zai samu karɓuwa a gurinku. Duk da dai yau aka fara, to amma ku yi haƙuri ku bi ni. Za ku ɗauki darussa da yawa a cikin wannan labarin. Za ku zubar da hawayenku akan tausayi, sannan za ku tsantsar soyayya da ƙauna ta gaskiya. Na gode, sai mun haɗu a littafi na gaba. Sannan ina da wata 'yar sanarwa masu sauraro na. Labarin Minal ba zai dinga zo muku kullum ba, kamar sauran labarai saboda yanayin ayyukana suna da yawa. Amma zan yi ƙoƙari, iyakar iyawata zan yi bakin ƙoƙarina dangane na kawo muku labari akai-akai duk da ba zai zo a kowace rana ba. Na gode, ina fatan za ku yi min uzuri akan hakan. Ta fara kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Kar ku manta, ku danna subscribe, sharing, comment and like, please. Na gode.